Larab mai hala, Larab mai hala. A gaskiya Larab mai hala fa jiyan nan fa ka yi tsallake a wuridin da ka yi. Carbin nan jiya da ka ƙirga ta gaskiya an yi tsallaken raya a ciki, ka tsallake dikila raya a cikin carbin nan. Ba ta yacce za a yaro ya zo ya diran mikiya a kanmu haka dai kawai. Da ka ja carbin nan da kyau Larab, a mun sharin ya je zuwa ga Larab. Nan gaba a tabbata carbin nan ɗaya bayan ɗaya tun daga kansu Saka har kan zuwa mai tsaron ragarsu a tabbata an ƙirga kowa. Saboda ka yi tsallaken raya shi yasa aka samu wannan matsala. Sannan Ancelotti na jiyo kanka. Wato na dai lura su kake maganan Fabrizio Romano ta tabbata a kanka ko na cewa kai baka iya lashe kofi back to back. Tun da ka zo Madari ban taɓa ganin shekarar da ka lashe kofi ba kuma shekara ta zagayo ka sake lashewa. Ban taɓa gani ba. Kusan shekara 30 ka kwashe a ƙungiyoyi amma baka taɓa wannan bajintar ba. Haka kake so ka ci gaba to ƙarya kake yi dama ɗaga ma ƙafa muke yi. Za mu cika ma rigarka da iska. Muddin baka dawo da mu cikin wannan wasan ba a Bernabeu, Allah kai ma sai ta shafe ka. Sai kuma fans na jiyo kanku masu zuwa da over confidence wurin kallo. Saboda jiya an tashi na ga wasu ko ruwa ne ake watsa musu sun koma sun wani yadda ka san an yi mutuwa sun yi wani zazzaune layi ana wani irin ta ɓace wani ma ko su ma wani ma sai ya a wurin ma. To bari in gaya muku daga yanzu in za ku je kallon ball ku je da abu biyu a ranku. Za a ci ku za kuma ku iya ci. To sai a zauna lafiya. In an ci ka sai ka yi murna. In ba a ci ba kuma dama ka san da cewa fa za a iya cin ka. Abin ba za ta taɓa ka ba. Ni na san fa ma ji wasu fa ko bacci ba su yi ba fa. Ba abin da zai hana ni bacci. Bacci na ne na miƙe ƙafa. Abu ba addini ba ba komai ba. Kawai ka dami kanka. To gaskiya ku san irin supporting da za ku yi. Kun gan mu nan yawwa ku bar ganin muna ɗaukan bidiyo muna yi to mun san kalar wadda muke yi wacce ba za ta dame mu ba. Maganan gaskiya shine yawwa don jiya abun nan da na gani mutane wai an wani layi ma ana wani kamar an yi mutuwa sun yi zugu-zugu. Haba da Allah da Annabi. Ku san irin abun da za ku yi in dai kuna so ku yi adawa mai kyau. Hankali kwance shine maganan gaskiya wannan shine. Larab mai hala kar a yi tsallake. Zan ma bi ka ta private kar a sake a yi tsallake wannan karon. A ja carbin nan a yi wuridi mai kyau. Yawwa.